gini da kai wannan waka ya ce a kawo maka kuɗi naira 5 amma ya ce yau sai ka yi mashi rawa bismillah ka gaya wa Hassan Wayam ya ce a shaida maka Hassan Wayam yau ne rana na farin ciki ya ce shi a gare shi ga kuma kowa mai son shi yau rana ce ta farin ciki ko da yake wannan rana ya ce ko da yake wannan rana a cikin kaka Allah ya aukar da ita ya ce a cikin kaka Allah ya zo da ita ana girbar dawa ana girbar dawa ana kau da gero ana kau da gero ga kuma gyada ga kuma gyada ga auduga ga auduga yau ya ce to yau duk da dai ba fara daurin dawa ba ya ce duk da dai bai fara daurin dawa ba an tashi daga shagalin sunan nan in an tashi daga shagalin suna ka ce na bayi dami biyu ya baka dami biyu a ci gaba da wasa a ci gaba da wasa to wannan mai magana shine Alhaji Cinnaka yace ka dakata ka gaya wa Tumbuleki yayi gajan hakuri yace kai kanka Tumbuleki a shaida maka kai gajin hakuri ba mu ne iyayen biki yace yaya ga iyayenka zauna a wuri kuma yaro zai zo yayi kace wurin biki ko gaya masa akai mun kasa ko an gaya maka sun kasa ne yana tuba ran kai dade ka tambayi mai kukuman nan Alhaji Hassan Wayam aka ce a tambaye ka matansa nawa ne matanka nawa ne ai matan shi biyu ne ran kai dade biyu ne to wannan kowa a bata daidai to aka ce gashi an ba iyalan naka kowace guda wannan ma a sake ba su daidai wannan kuma a sake ba su daidai yaran su a samu ai wannan naka ne wannan kuma ni nawa ne ni na baka wannan to wannan kuma dan gidan Alhaji ya bani to saura da mai Allah ya sa ni ma a kai ni makama Ibrahim yau jifa shedan bai rama ba wannan a ba yaranka to wannan kuma a ba yaranka to wayan mu je zuwa bismillah muna zuwa Hassan Wayam a dakata kaɗan ka ce ai he muna zuwa wannan mai magana dai awalaja dillali shi ke magana ba boye ne ba ranka ya daɗe a tsahirta awalaja dillali kuma sarkin dillalai shine awalaja dillali shine sarkin dillalan dunnan garin gaba daya yace a dakata masa yana zuwa wannan biki namu ne yace wannan biki fa nasu ne ba shige bane ba shige da abin da muka yau daidai ne duk abin da suka yi yau daidai ne domin su ne iyayen shi kan shi Tumbuleki saboda haka na ba shi riga aska 8 yace don haka ya baka riga aska 8 da wandanta yana ciki ranka ya dade kada ya mance da san kira kai fa kake ranka ya dade ga kudi kuma naira 10 yace ga kudi kuma ya baka naira 10 lahu a gare ka to saboda me na bashi yace saboda me ya baka wannan alherin saboda dan mu matun buri yace saboda dan su matun buri Allah raya shi Allah ya raya shi Allah sa maji maganar iyayensa ne maji maganar iyayensa ne haka yake kai kuma in za ka wuce ka zo gida ka ce mai ɗaki na ta duba cikin kayan dilanci ta ɗauko ma kwalashar da wando to Allah shi ƙara arziki Allah shi rufe asiri inda barguna suke ka zaɓi ƙato na shiga ɗari in ba haka ba kar ka sake da sanyi to lallai ranka ya daɗe Allah ya rufe asiri na gode to bismillah waya mu je ina can zan tura kunnuwa na yace yana can yana sauraron